to ku musu gaisuwan happy sallah. Ha? Kunya kuke ji? Ka ji ne 'yan matan nan fa? Ha? Ikon Allah. Me sunanki? Hafsa. Sunan nickname fa? Ɗaya sunan fa? Kefa. Sunan rana fa? Hajiya. Kaifa. Muktar. Sunan rana fa? Sultan. Kaifa. Aliyu. Sunan rana? Haida. Kaifa. Ibrahim. Sunan rana? Aliba. Let's enjoy this happy day. Eidul Mubarak, come on, let's celebrate. Eidul Said. Nagoda Allah ya cika burin, ya mai da komai a tsarin, yanzu babu mai da burin. Suri abunya, tsintsiya bunya, babu mai rabawa. Soyayyar gaske ake, inda rai da lafiya ba za mu gama a rana ba. Suri a ɗaya, soyayya babu da ɗaya. Kar da ku tambaya, rabo da juna ba nawa ne wanda ba. Suri a ɗaya, tsintsiya ɗaya, babu mai raba. Barka da sallah, Allah maimaita. Allahu ya maimaita, dace Allah maimaita. Barka da sallah.